Ni hao, 我是 Haris, 我听说labarin会show kin wannan show. Assalamu alaikum. Ni ne Haris wanda aka fi sani da ɗan Chinese. Mu ne mun ƙara dawowa muku a wannan tasha mai suna Chinese Hausa TV channel saboda mu koyar da ku harshen yaren China zuwa fassarar yaren Hausa. Kamar yadda kuka sani, mun dawo muku ne ta yanayin yadda za ka tambaya kaman kana ina, ko ba haka ba, kana ina ko kuma kana yin me. So wannan kalma biyu ne za mu yi ƙoƙari mu gani mun buɗe muku su, mun fahimtar muku da su saboda ku gane shi kuma ku san mene ake nufi da kana ina kuma kana yin me. So duk wannan kalma guda biyun shi za mu yi ƙoƙari mu gani yanzu mun koyar da ku ta harshen Hausa da harshen yaren China zuwa fassarar yaren Hausa, yanda kuma za ku gane kuma za ku fahimta kuma za ku gane me ake nufi da kana ina ne kuma kana yin me. So idan Allah ya so da yanzu nan ba da jimawa ba za mu ci gaba da gudanar muku da shi. Kamar yanzu wannan waya kenan ba. So to waya shi ana ce masa sauji. Idan ka je ka ce maka shauji, shauji wato shine waya kenan. Shau wato shine hannu kenan. Ka je ka ce maka shau wato shine hannu. Ji wato shine waya kenan. Wato wayan salula shine ake nufi da shauji. So kamar yanzu ina son in kira wani ko kuma wata ko kuma wani haka, ko ina so dai in kira dai hakan nan, so ba ma tare da shi, zan iya ce idan na saka waya a kunne na haka zan ce ni hao. Idan ka ji na ce wai ni hao, wato wai ɗin nan hello shine abin da ake nufi da wai da harshen yaren China shine wai ni hao. Wai ni hao, wai shine hello ya kake. Wai ni hao, hello ya kake, me zai lani. Wai ni hao, ya kake, me zai lani, kana ina. Wai ni hao, me zai lani, kana ina. Shine abin da ake nufi da wai ni hao, me zai lani, kana ina. So kamar yanzu wannan na san za ku iya ganewa wai ni hao, wai ni hao, wai wato hello, ni hao ya kake, me zai lani. Ni shine kai, zai nali kana ina, shine wai ni hao, me zai lani. So to kai kuma za ka iya cewa in kana makaranta ne, kana university, shine ake nufi da dash wai. Idan ka je ka ce maka dash wai, wa zai dash wai. Kamar yanzu ina kiran ka yanzu haka, na ce maka wai ni hao, me zai lani. Sai ka ce wa zai dash wai, me zai kama, wa zai ci fan, me zai ci shi ma, wa zai ci mi fan. So yanzu kamar yanzu na faɗa ka yanzu na san dole mutane za su iya surprise saboda suna ganin kamar abin is so hard for person to understand it. Amma za ka gane shi dalla dalla. So kamar yanzu na ce zan iya ƙara maimaitawa yanzu na ce wai ni hao, wai ni hao ya kake, shine wai shine hello, ni hao shine ya kake, me zai lani, kana ina. Ka fahimta? Kai kuma idan kana university ne, kai kuma amsawanka za ka ce wa zai dash wai, wa zai dash wai wato ina university. Me zai kama, kana yin me. Me zai kama shine kana yin me. Kuma za ka ce wa zai ci fan, kana cin abinci. Me zai ci shi ma, kana cin wani abu. Wa zai ci mi fan, ina cin shinkafa. Shine abin da ake nufi da wai ni hao. Shine maganar ka kenan wai ni hao, me zai lani, kana ina. Wa zai dash wai, ina university. Ka fahimta? So zai ƙara tambayan ka me zai kama. Idan ka je ka ce maka kama wato shine kana ina. Kana me, wani irin abu kake yi, shine ake nufi da me zai kama, kana yin me. Kai kuma za ka iya ƙara cewa wa zai ci fan, ina cin abinci ne. Me zai ci shi ma, kana cin wani abu. Shine ake nufi da shi ma. Jama'a assalamu alaikum. Nan ne muka kawo ƙarshen wannan mako, wannan lesson namu mai suna Chinese zuwa fassarar yaren Hausa. Idan Allah ya so da za ku ƙara kallon
channel namu a tasha na gaba, kamar wasu abubuwa dai hakan nan wanda za mu yi ƙoƙari mu gani mun ƙirƙira muku su da harshen yaren China zuwa fassarar yaren Hausa. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku mana liking kuma ku mana comment, saboda muna son ku tambaye mu abubuwa daban-daban wanda ya kamata a ce mu ɗan fahimtar muku da kai. Na san dole akwai abubuwan da dai kuna son ku ɗan gane, so zai je.